to ai laifinki ne ke fi sabilillahi tun yaushe nake miki magana ga harzikin managarcin wadanda jajirtacce kafinta al'aqil furniture yana nan a nan garin Rigacikun. Idan har gyaran kujeru ne ba irin kujerun da bai yi ba ƙarken ta ma barato ma in kai ki aikin ma da yayi ma na aikin gyaran kujerun ba ma a nan Najeriya ma yayi ba a ƙasar waje yayi saboda al'umma har gida ake biyo shi kujeru ne kala da kala akwai ƴan gida ya kamata mu tsoro yaron nan a hankali to fara ga Allah yaron nan sai na kashe shi dan tani dan banza mu je yaron gore ga ina wallahi yaron nan dan banzan yaro ne dan kwanaki sai da ne kamar zan tsine mai yaron nan a'udhu billahi saboda yaron nan kana ji ko kafinta ne auren kanwar ya kusa to sai muka magana da shi a je a kai wa dan tani sai aka zaɓi ɗan tani ɗan tani ko ɗan iska ne kowa san ɗan tani ya jam daro alhamdulillah to madalla ta ni dai to ka ji abin da yake fara shi na ce to wallahi a radin Allah yau sai na kashe ɗan tani kace kuma ne kuma kun zo ne akan gidan rikici kaga mahaifiyar yaron nan kuma ga sallah ta gab ai mu rikicin da muke ta yi kenan Allah ta radin Allah kai hakuri waje akan wai yanzu rikicin aiki kakanka ne an washi ne za a aure kana ji ko aka yi magana za a nemi kafinta bare ta kowa san ɗantani cinye mutane cinye kudin mutane da garin a nemi kafinta na gari kai ka san wani kafinta adali ko baka sani ba ai da kuke wannan magana kai hakuri ai tun farko ku ne kuka ƙi yin shawara kuma da cewa akwai adali jajirtaccen kafinta managarci al'aqil furniture wanda cewa a ina wannan kafinta yake ai kafinta ne yanan a number 1 Abubakar Hamza mai gishirin road ko kuma ka garzaya layin dandali masallacin Juma'a kusa da transformer yana nan a gefe hannun damanka wannan bayan kayan kamar na kasashen turawan nan shi fa yana matalakawa ai ka san cewa aikin nan nashi ma fa ka san ba ma a Najeriya fa ya koya ba aikin nashi ma tun daga kasan waje musamman kasar waje je ya koyo shi kasan waje je to shi yasa in kiye ma da ya tashi sai ta tafi al'aqil furniture a wai kana da ina yi wa turawa a'a turawa ne muke gani a talabijin ai ba ma turawa ba ma har indiyawa ma yana muwa da kuwa ma dama akwai kananan kuɗi ba iya kudin ka iya dama akwai wani saniya akwai wata saniya to da an ce saniyar takari a can kudu ka san shanun mu yanzu na kudu dabbobi to za mu sai da saniyar nan ko aje a kai mai aiki to amma da aradin Allah sai na kashe dan tani ka aradin Allah sai ka kale shi babba ina daka kafa ne babba saboda kai fa babba ai yanzu wannan babba ka kyale ne kai hakuri shi wannan aikin turawa yake yi zai mana aiki zai talakawa aiki saniya guda za ta ai iya kudin ka iya shagalin ka idan naira 5 ka jabai da shi to zai maka aikin naira 5 alhamdulillah idan naira 10 ne zai maka aikin naira 10 kuma ba da ba cutarwa ko an gode babba kuma a ba da kofi ruwa ka ji an fashe ka kuma a ba da kofi ruwa ke kuma ki koma gida to an gode babba ko ni ko shi wannan me yake faruwa ne ka sani ne ina ɗanta ne mai kafinta shine an ba shi kuɗi an wata sai ta aure an ba shi kuɗi da daɗewa ya ce an ba kuɗi an ba shi advance maimakon ya gyara mata kaya ga aure bayan sallar hajji ɗaya ga sallar sauran hajji ɗayan su haba abokina kai ka ma tsaya kana bata lokaci kana ta bata lokaci a banza ga wannan bawan Allah gaban ni kawai yau ko ni ko shi yau adali ne shi ina gaya maka wai shi al'aqil furniture na nan abin nan Rigacikun din nan masallacin nan alƙali nan da Rigacikun shi akwai wani a gida ma shi ne kai ma waje san da labarin shi ba ina ban san shi ba ban san da labarin shi ba ban san shi ba mutum ne mai adalci sai maka mutumin nan mai adalci alƙur'an yau sai na ci uban ɗin mine ne aka yi wallahi sai na ci uban ɗin abin da ya fito da ni kenan yanzu abin da kwanza iskancin wabi kwantar da hankalin wai ba ku ji labarin mai gida muka ta bashi ba ku ji labarin al'aqil furniture yana nan a number 1 Abubakar Hamza mai gishiro ko kuma ka garzaya layin masallacin Juma'a yana nan kusa da wajejen transformer anan yake da ka je nan kai tsaye za ka gan shi ko kuma namban waya kamar haka sai tuntube shi
a wannan adres kamar haka. Number 1 Abubakar Hamza mai gishirin road daga cikin Kaduna. Phone number 081 60 59 34 28 ko kuma 080 27 27 43 98. Allah ya bada ikon zuwa sai kun zo. Muna godiya.